Abale, Sanda, Ojo, duka wannan sunan ka ne? Lissafin ya daidaita. To in tambaye ka mana. Za ka iya seto tambayar ka. Ok, sau nawa kake yin sallah a rana? So uku nake yi. Me? Ba zai yiwu ba. Ƙarya kake. To fa. A gane. Zan dai gane. Yin sallah sau uku a rana abinda ake yi sau 5. Bari mu fara wasa. Mu fara, ai ba tsoron ka zan ji ba. Na yi tunanin haka dama. Mu fara? Mu fara mana kai waye? Sunana Mikiya. Cikin marasa mutuncin duniya in aka ce za a yi zabe na nawa da aka zo? Na farko. Kai dai baka da mutunci. Bala'i na farko ba, amma baka da mutunci wallahi. Idan aka ce za a yi zabe yin duna waɗanda kai kona taba na nawa za ka zo? Na biyu ku. Sai na sharara maka bani wallahi. Kafin jam. Ok, na gane. Wato Bob Marley na ɗaya kai kuma na biyu. Idan aka ce za a yi zaben waɗanda ba su shan taba kuma ba su harkar daba na nawa za ka zo? Ki na ƙarshe. Allah kai sai na haƙe ka. Kafin lalle kai asalin ɗan daba ne kuma baka da mutunci. Lalle ka iya bakin. Kai ka daina bude man ido. Wayo bindiga. What? Bantaje TV.